Jama'a assalamu alaikum, za kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kansu. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa ma'aikatan lafiya da ke kasar sun yi karanci. Gwamnatin jihar Kebbi ta nada dan gidan marigayi Gero a Argungun a matsayin mahaifinsa. Wasu masu zaman kashe wando sun yi wa wasan shinkafa a wasu motoci uku da suke da kwan shinkafar. A yau muna Litinin 24 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Satumba shekara ta 2023. Ga cikakkun labaran, sunana Yahaya Balafagi. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ma'aikatan lafiya 400,000 da ke kasar sun yi wa kasar karanci. Ministan lafiya da walwalar jama'a Ali Fati ne ya bayyana haka ga manema labarai. Ali Fati ya bayyana hakan cewa akalla ma'aikatan lafiya 400,000 da ke Najeriya sun yi kaɗan a ƙasa Najeriya. Ya ce adadin ma'aikatan lafiya 400,000 sun hada da likitoci da ungozoma da masu taimaka musu da sauransu waɗanda ke jibi da ma harkar lafiyar to sun yi karanci. Minista Fati ya ci gaba da cewa hakan na ƙasa ne a ɓangaren lafiya a ƙasa Najeriya. Ya ce duba da akalla 'yan Najeriya akwai mutane kimanin miliyan 220. Ya ce hakan ba zai isa ba ga 'yan Najeriya a ɓangaren na lahiya. Ko a labarin da muka kawo muku na subahin wannan rana, kun ji cewa ƙungiyar likitoci ta ƙasa MDCAN ta ce ƙasa Najeriya likitocinta sama 500 ne suka tafi ƙasashen waje domin yin aiki. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ta samu rancen kuɗaɗe har dala miliyan 163 daga bankin raya nahiyar Afirka domin bunƙasa noman alkama. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shatima ne ya bayyana haka a fadar mai martaba sarkin Argungun Alhaji Sama'ila Muhammad. Shatima, wanda ya je Argungun domin wakiltar shugaba Bola Ahmed Tinubu wajen ta'aziyar fitaccen malamin addinin musulunci a Sheikh Gero Argungun da ya rasu a makon da ya gabata, ya bayyana cewa yanzu haka gwamnati ta riga da ta karɓo bashin dala miliyan 163 daga bankin na AFDB, kuma nan ba da jimawa ba za a kaddamar da shirin na bunƙasa noman alkama. Shatima ya kuma ba da tabbacin cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu za ta cika duk alƙawarin da ta ɗauka, musamman ma a ɓangaren noma domin samar da abinci. A yayin da ya ziyarci gidan marigayi Gero Argungun, Shatima ya bayyana cewa Najeriya da ma Afirka baki daya sun yi rashin babban malami na musulunci a kasar baki daya. Wasu da ake zargin ɓata gari ne sun sanya wa wasu a wasu motocin dakon shinkafa uku a jihar Kwara. Kamar yadda wani faifan bidiyo yake karaɗe shafukan sada zumunta, an hangi da yawa daga cikin matasa suna ɗiban shinkafa a motocin har uku. Matasan waɗanda suka yi motocin kwantan ɓauna sun sanya wa wasu ne bayan da motar ta zo yankin Oba na jihar ta Kwara. Kamar yadda faifan bidiyon yake karaɗe shafukan sada zumunta, an hangi matasan sun hau kan motocin tare da jefo wasu daga cikin mutane buhunan shinkafa mai nauyin kilo 10 a yammacin ranar Juma'a. Sai dai kamar yadda aka bayyana, masu wawasan shinkafa sun kwashe dukkanin kayan da ke cikin motar sannan suka gudu. Bayan da aka tuntubi kakakin rundunar 'yan sanda na jihar, ya ce suna ci gaba da bincike a kan lamarin, kuma da zarar an kammala zai magantu. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin watsa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon mu a adireshin mu na yanar gizo. To barkamu da dawa. A nan kuma gwamnatin jihar Kebbi ta karbi roƙon da ƙungiyar Izala ta ƙasa kan neman naɗa ɗan gidan Gero Argungun a matsayin mahaifinsa. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ne ya naɗa Hussein Abubakar Gero Argungun a matsayin mamba a hukumar arziki ta ƙasa ta jihar Kebbi. Mai taimaka gwamnan ne ya bayyana haka ta fannin yada labarai. Wannan naɗin na zuwa ne dai bayan shugaban Izala da mukarrabansa da suka je jihar Kebbi domin ta'aziyya bisa rasuwar Malam Gero Argungun a ranar Laraba.
sai dai gwamnan jihar Kebbin ya karbi roƙon da suka yi masa na naɗa ɗan gidan malamin mai rasuwa a matsayin mahaifinsa. Kwamishinan yaɗa labarai ne ya bayyana labarin. A nan kuma kwamishinar ilimi ta jihar Taraba Dr. Augustina Godwin ta ce gwamnatin jihar ta kafa wani kwamiti domin kama duk yaron da ya kamata a ce yana makaranta a titi lokacin makaranta. Augustina ta ce sannan kuma za a gano inda iyayen yaran suke don yiwuwar kama su da hukunta su. Kwamishiniyar ta bayyana haka ne a ranar Asabar 9 ga watan Satumba a Jalingo babban birnin jihar Taraba a yayin da take amsa tambayoyi daga manema labaru. Ta kuma ce gwamna Abbo Kefas ya mayar da ilimi kyauta kuma wajibi ga duk yaran da suka isa makaranta ba tare da la'akari da kabila, addini, siyasa ko matsayi ba su je su karatu. Ta kara da cewa gwamnan ya ware kuɗi don tafiyar harkokin dukkanin makarantun gwamnati domin aiwatar da tsarin ilimi kyauta. Sannan ta ce gwamnati bai shirya karɓar kowane uzuri daga iyaye ba idan aka kama yaro yana gararan ba akan titi baya zuwa makaranta. Sannan ta yi kira ga iyaye da ke da yara fiye da ɗaya da kada su yi ƙasa a gwiwa wajen kai dukkan yaran makarantu. Tana mai cewa manufar ilimi bai ƙayyade addini yaran da ya kamata iyaye su saka a makarantu ba. A ɓangaren wasanni kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ta bayyana cewa ta sauya sunan gasar firimiya ta ƙasa Najeriya. A jiya Lahadi ne hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya NFF ta bayyana cewa ta sauya sunan gasar firimiya ta ƙasa bayan wani taro da ta yi a jihar Kwara kashi na 79 na shekara-shekara. A bayanin hukumar ta mayar da sunan zuwa Nigeria Premier League Football a maimakon Nigeria Professional Football League. A bayanin da kungiyar ta fitar ta ce an daga cikin dama na daga cikin sauye-sauyen da kungiyar ta yi na sauya suna da tsaron wasu tsare-tsaren. Da ƙarshe a cikin sanarwar da hukumar ta yi an bayyana cewa za a ci gaba da amfani da wannan sunan bayan da wadalai suka gaba da suka tabbata. Masu kallon mu anan labarai ya zo ƙarshe a madadin wacce ta sadanaku Khadija Ahmad Tahir, ni Yahaya Bala Fagi nake cewa mu kasance lahiya.